ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Come Kid the boy. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB radio akwai story. Inda ranka ka sha kallo, in ji Malam Bahaushe. Biyo mu a tashar mu da Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe da alamar liking. Mun gode. Ta maka aiki ko, ka san in ta kama kayan Kido ba ta bari ko? Daddy no ni daddy BB banda sisi. In na je gurin ta Kido zan ta kan APC. Emana, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money. Masu kallo yau dai akan jarumai biyu za mu labarin namu. Za ku zaɓi jarumar da ta fi burge ku tsakanin jaruma Aisha Izzasu da kuma jaruma Ummi Rawo. To masu kallo, ta yadda za mu ga ra'ayinku, rubuta mana ta comment. Da yanzu bara mu nuna muku irin fitattun hotunan jarumai. Kar ka manta wannan gaidin na fa ba ta moni. Kawai ka batta, ni Kido zana ganta. So nake na samu phone number wata kawanta. Haba fa Kido kar ka sa ta kashe kanta, just ka san mace ce kuma rauni bagare ta. Jiya ta kira ni ma bata da hoda, wani zo cikin Republic ne mata oda. Ok, na tina, yadda na da Land Rover, but tana yawan kira na wai in zo in bata roba. Haba DBB maga ke take easy, kar ka manta wannan yarinyar na da easy. Kido, na sani, but ina da magani, ni kawai ina ganin zan gudu ma in bar gari. Haba DBB maga ka bugi kirji, zo mu je na raka kan mu nuna ba mutunci yan mana. Lashe money, lashe money, lashe To money. masu kallo, hotunan jaruma Aisha Izzasu kenan. Bara mu nuna muku na jaruma Ummi Rawo. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da alamar liking. Mun gode. Lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Ta lashen kuɗi na Kido ta saka ni wahala. Yanzu wanke ma tana nema ta gagara. Ya mana, karka damu DBB na san halinta, amma kakka damu Kido zan yi maganinta. Kido just ka manta amma sai na ɗauki fansa. This girl ta yi min abin da ya wuce in manta. Ya mana, na gaya ma, ai ni ma sai na rama bot, amma karka damu na ga gayan da ta kama. I be remember since